wata ka ina gaya muku muna jin ka. lokacin da nake kasir gumin mafarauci na shiga daji na yi shekara 500 a daji ban samu nama ba. Shekara 500 ban samu na ko zomo ban gani ba. Na yi farauta ban samu abu kama ba. Ina zuwa na ga wani dan rami kan macijin da yake ramin bai fi silin allura ba. Kan macijin na kama kan nan ja nike na yi tafiya ya kai daga Lagos zuwa Kaduna amma bindin shi yana cikin rami bai fito waje ba. Dogo ne. Ai baiwa ce ai. Ai macizai suna da wannan baiwa. To kai me zaka ce Jimson Rumbo? A to ai ka san ni ma lokacin da yake jawo wannan maciji ai ina kusa. A dauke an yi halo ya tarnake dauji gaba ɗaya ranka ta kaba a ganin komai. Na garo wani ɗan gajeren lauje da dinga yanke haran nan ina yanke haran nan yadda muka tara haran nan ranka ta kama na daujin nan na zuba a wata tarakta sai aka fita da shi tarakta ba da tafaci haran ne yanka da lauje na kwashe shi ranka ta kama na fita shi ikon Allah muka ɗebo shi muka zuba shi a cikin mota muka fito da shi mota ma da tafaci uku halo ina gemin shi lokacin da yake jawo wannan maciji Ai kai tare ma kuka je farauta. Tare muka je ba mu haɗu ba. Ai ni ma ina nan. Ai duk tare ne. Da na je farauta ban samu komai ba. Kawai dajin nan na kama shi na ɗauro shi gaba ɗaya na zai cikin ajihuna. Nan lalubo duka namomin da ke ciki na tsince su wanda zan yi amfani da su na tafi. Amma ba kai faru babban aljihu ne. Wata kan gaya muku lokacin da mamana ta so take da ciki na ina gaya ma duk abin da aka ci sai an miƙo min nima na ci. To ina kuke? In kai ku. Na'am. Lokacin ina cikin uwata. Lokacin za ta je awo. Na'am. Kuna ji? To ta zo ta shiga cikin asibiti kenan ina irin masu sai da askirim din a keke. Wannan za ku dina dan babur. Ya alewa. Amma na ta je awo. To ni kuma sai na ji wannan mutum ina babur. Ai da naji haka sai na ce kai gaskiya sai na sha alawar nan ina ciki ba nace sai na sha alawar nan ina cikin ciki sai na koma gida sai na tattaro ta rikitan kayan rafta sai na zo na danka mai babur din nan mai dai askirim din nan ya bani askirim na sha kuma na koma ciki kuma uwata ta je ta yi awo wallahi ai ina ga muku amma kai zubai da tayi kawai amma ban taba sani ya kuma makareci ba sai kai wallahi fita daga cikin uwa ka saboda kare na hankali ka gana akwai magareci yawan ka ai shine duka kuma gareta ne kai ma magareci ni ba hazo bane ni ba a yanke shi ni zai rena Kai ba hazo ake hazo kan kyale shi Kai ana kan hazo. ni zai ga fita daga cikin uwa sa duka mu ƙarya kuke kai ne ba ka fara ganci fa kai ƙaryan da wannan wanda duk ku ji ba dan ku yana wata maciji ai na da maciji fada man wallahi kula nake da kai wallahi